Barkanmu da shigowa wannan wata mai alfarma, wato watan Ramadana. Ina yau ɗaukakin al'ummar musulman duniya da ma Najeriya gabaki ɗaya murnar shigowa wannan wata mai alfarma. Fatanmu dai shine Allah ya bamu damar yin ibadu, sannan Allah ya karɓa mana ibadun da muka yi a cikin wannan wata mai alfarma. A wannan watan kusan kowa yana ƙoƙari ya ga ya yi balansin harkarsa ta ibada da kuma harkokin kasuwancinmu ko kuma aikin da muke yi na ofis ba tare da ya sha wahala ba. Wannan ce ta sa na shirya mana series of videos wanda za su taimaka mana mu gudanar da harkokinmu na kasuwanci, aiki da kuma ibadar da za mu yi ta azumi da kuma sauran ibadu a cikin wannan wata ba tare da mun sha wahala ba, wato mu gudanar da su cikin sauƙi. A cikin waɗannan videos ɗin zan kawo mana dabarun yin amfani da fasahar artificial intelligence da ma AI tools wanda su taimaka mana mu gudanar da ibadarmu da kuma harkokinmu na kasuwanci ko kuma aikinmu na ofis ba tare da mun sha wahala ba, wato mu gudanar da su cikin sauƙi. Wannan ce ta sa na ce bari na tuntuɓe ku domin na ji ra'ayinku akan irin videos ɗin da kuke so na kawo muku ko kuma irin AI tools da kuke so na kawo muku wanda za su taimaka muku ku gudanar da harkokin ibadarku da kuma kasuwancinku ba tare da kun sha wahala ba. Ku share ɗin wannan videos ɗin domin ku gayyaci mutane da yawa su zo su bayyana ra'ayinsu, saboda mu samu ideas da yawa wanda za su taimaka mana mu gudanar da harkokinmu na kasuwanci ko kuma harkarmu ta aikin ofis tare da yin ibadarmu ta azumin watan Ramadana ba tare da shan wahala ba. Ku bayyana ra'ayinku a comment section, sannan ku yi like wannan bidiyon saboda mutane da yawa su gani. Mu haɗu a bidiyo na gaba, sai an jima ku.